2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu Baba za mu zaɓa. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu Baba za mu zaɓa. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu Baba za mu zaɓa. Allah Ubangiji ni da kai na soma rabbana sarki mawadaci salati ba adadi rabbana kanin ka masa manzan mu maceci baban binta kan gatan ka jalla rabba. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu Baba za mu zaɓa. Bara ku je yan uwa mu fashe fa Alhaji Tinubu ku tsaya ku je zance mu babu tantama babu gargada shi zamu yi da mun tantance Bola Tinubu ha'inci ba na sani ba. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu Baba za mu zaɓa. Halayensa gida da waje ana ta yabansa ai wannan gado ne kar mu yi jinkiri kuma zaɓi Alhaji Tinubu dan alkhairi ne zai gyara ƙasa aiki ba hayaniya ba. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu Baba za mu zaɓa. APC jam'iyyar mu a bar alfaharin mu ce mu ba ma gaba manufar mu 'yan kasar mu su dinga samun ci gaba ba shashanci ba babu tantama mu APC za mu zaɓa. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu Baba za mu zaɓa. Makiyanka na gani babu yadda za su yi tuntuni ka taka wuyansu kowa ya ja da kai in ya ganka dole ya durkusa kuma dole ya gamsu gagar na kaki uban gayya a gaida baba. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu Baba za mu zaɓa. APC jam'iyyar masu kwarjini da farin jini ba labari ba suna ba da tallafi ga maza da mata 'yan uwa ya Allah rabba Allah sarki ya yi albarka jalla rabba. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu Baba za mu zaɓa. Muna ji muna gani mu ba za mu ɗauke kashi mu tashi mu bar tsoka ba kan mage yanzu dai ya riga da yaye ba za mu yi PDP ba zakin dirmu dallar nono da magumba. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu Baba za mu zaɓa. Masoya ina kuke ni na ku ne sani su fi karfa kumanta ranar zaɓe mu fito ko da mu da kwarkwata mi jam'iyyata APC sak san har ƙasa za mu zaɓa. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu Baba za mu zaɓa. Sun yi kasa saba lokacin idanu sun rufe ba su san Allah ba in ma yi bai tuna ba uwar iya ga tambaya ya kilan zamba addu'ar talakawa wasu sun ce ba a karba. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu Baba za mu zaɓa. Assalamu alaikum masu sauraro kuna sauraron waka daga bakin M Sani mai nambar waya kamar haka 08028138211 a ci gaba da sauraro lafiya. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu Baba za mu zaɓa. Kare mu sake mu ɗauki kara da kyashi tenuwar ba ta su wace ba
PDP kama suke ta yi sun tarwatse ba su san matsalar ba, zamaninmu ne APC ba yaudara ba. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu babu za mu zaba. Magajin Ubangida Malam Nasir Obasani ne sabon gwamnanmu, gwamnan Kaduna nan gaba Zahiri Obasani ne ga mai kishinmu, insha Allah kai ne gwamna sannu baba. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu babu za mu zaba. Alhaji Sani Rabi'u Bako Allah ya taimaka abin burgewa, ka cancanci yabo ko ina kowa na ji da kai ana ta yabawa. Toron giwa Sani Rabi'u Bako baba. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu babu za mu zaba. Kashim Shatima Ibrahim sannu Ubangidan muna gaida ka. Abdullahi Abbas mai maza mai mata gwani na ina gaida ka. Haji Shehu Barau kai ma ban manta da kai ba. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu babu za mu zaba. Wannan rabin sannu Dr. Aminu Sani Jajiga babba dan babba. Allah ya taimake ka Aminu Sani National Coordinator baba. APC dai mu APC za mu zaɓa. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu babu za mu zaba. Alhaji Ubangidanmu ina ciyaman Shabawar ni ina gaida ka. Sunusi Umar da gaske mu na fa alfahari da kai kyan halayenka, tarihinka sai dai wanda bai sani ba. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu babu za mu zaba. Gaisuwa da jinjina gunka jarumi dan jarumai giwa dan baba. Haji Bada mai tausayi mai taimakon al'umma bai kama da buri ba. Sarkin yakin APC ba dan da baba. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu babu za mu zaba. Kaduna Central mu da kai muke alfahari babban burina. Muhammad Sani Abdullahi ke gudu sa gudu da dijo nufina, ka cancanta ba shakka kai za mu zaba. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu babu za mu zaba. Yaya Bello mu muna godiya ga gwamnan arziki ba dan wahala ba. Gwamna na kogi mu mun ci arzikin ka farin ciki ba zan boye ba. Mata da maza ana ta yabon dan Bello baba. 2023 shugaban kasar Najeriya Asuwaju Baba Ahmad Bola Tinubu babu za mu zaba. Gaisuwa da jinjina gunka Bello Nasiru El Rufa'i ina gaida ka. Aminu da walna anti a gaida gwarzo jarumi ni ina gaida ka. Sadis na madi kai ma ban manta da kai ba. 2023 shugaban kasar